Hukumar bayar da agajin gaggawa ta kasa wato nema ta yi gargadin iwar samun gagarumin ambaliyar ruwa a fadin kasar nan ta Najeriya sakamakon shirin da kasar Cameroon take na sako ruwan babban dam din ta wato Lagdo. Madatsar ruwan ta Lagdo ta cika makil hakan yasa ake son rage ruwan dake ciki. Lagdo dai babban dam ne dake kasar Cameroon wanda muddin aka sike shi zai shafi garuruwa da dama dake kusa da kogin Benue da na Niger. Tuni dai mahukunta a kasar Cameroon suka bada rahoton sakin ruwan da kadan kadan. Ma'aikatar harkokin wajen kasar Najeriya ce ta fitar da wannan sanarwar a wata wasiƙa da jaridar The Cable ta wallafa mai kwanan watan 21 ga watan Agustan shekarar 2023. Wasiƙar wacce ke dauke da sa hannu Umar Salisu daraktan ma'aikatar harkokin Afirka ta ce gwamnatin kasar Cameroon na shirin bude kofofin madatsun ruwanta na Lagdo Dam da ke kogin Benue ne da 'yan kwanaki masu zuwa. A shekarar da ta gabata, wata kididdiga da hukumomin suka fitar a kasar nan ta bayyana cewa akalla mutane 1,500 ne